zuwa wannan shafi mai suna Nasara Multimedia. Idan wannan shine karanka na farko na shigowa, dan Allah ka danna mana like sannan ka danna mana subscribe. Mun gode. A satin da ya gabata ne tsakanin Honorable Aliyu Safiyanu Mai Zuma tare da JJ Umar Jakadan Wamba. Bayan zaben primary election inda aka yi tsakanin Honorable Aliyu Safiyanu Mai Zuma tare da JJ Umaru, inda Safiyanu Mai Zuma ya yi tattake ya doke abokin hamayyarsa da ƙuri'a har guda 3. A sakamakon haka, jam'iyyar APC ta sanar da cewa aka fitar da sanarwa cewa Mai Zuma shine ya yi nasara. A bayan mabiya Honorable Aliyu Safiyanu Mai Zuma suna kan murna. Daga baya bayan wasu lokuta a satin da ta gabata kuma aka zo aka canza sunansa, aka ce Jakadan Wamba, shi aka tura sunansa INEC, wanda hakan bai yi wa matasan Nasarawa North daɗi ba, har ya jawo cece-kuce ana cewa Abdullahi Adamu yana nan a cikin jiha, bai kamata a ce haka yana faruwa ba. Domin duba ga yadda abin yake tafiya a Nasarawa North, Honorable Safiyanu Mai Zuma shi yake da mabiya mafi rinjaye a wannan tafiya. Inda a sanadiyan haka ne matasa da yawa na jihar Nasarawa na suka fusata akan cewa lallai a basu wanda suke so. To amma majiyarmu ta yi bincike ta gano wasu dalilai da yasa aka ce an cire sunansa aka bayar. Ga kaɗan daga cikin tattaunawa da muka yi da wani matashi mawaƙi ɗan jihar Nasarawa Wamba Local Government mai suna Muhammad Musa Bello, wanda aka fi sani da MMB mai waka. Ni dai a iya sani na san cewa Honorable Aliyu Safiyanu mutum ne na kwarai, mutum ne mai tausayi, sannan kuma mutum ne mai so ya ga kowane matashi ya dogara da kansa. Gaskiya lokacin da na ji aka ce an sanar da cewa ba shi ne ba, an cire sunansa bayan an turo, akwai documents da yawa, document da aka turo cewa lallai sunansa ne, domin hatta a can fatin INEC office da kuma APC party na Nasarawa North a sunansa ne a cikin jadawalin list ɗin da aka turo da shi, wanda da na yi wasu ɗan bincike a kai sai na gano cewa matsalan da yasa aka ce an sauke shi saboda wai religion balancing, bi ma'ana daidaita addini, wanda ni kuma na san cewa a siyasa babu maganan daidaita addini babu shi a cikin siyasa, addini babu shi, kabilanci babu shi. Mu fatanmu shine duk wanda zai zo mu samu dan takara na kwarai wanda zai je tausayin mu a jihar Nasarawa, kuma mun samu shine Honorable Aliyu Safiyanu Mai Zuma. Ya kamata a ce Abdullahi Adamu mai girma, Abdullahi Adamu Chairman APC Party ya duba irin waɗannan abubuwa, domin muddin yana nan a cikin kan wannan kujera yake ganin irin waɗannan abubuwan na faruwa, wanda bai iya gyara ko kuma ya kawo gyara a kai ba, to ya dinga samun matsala kenan, kuma fatin koma baya za ta rinƙa yi a koda yaushe. Kama a yanzu wanda muka samu sanatoci da yawa sanadiyan haka sun bar fatin, sannan 'yan majalisu da yawa sun bar fatin, kuma wasu suna nan suna shirye-shiryen barin fatin saboda irin wannan abin ne da ya faru. Kaga simila wannan abin ya faru ne kamar yadda ya faru a arewa ta yamma, ko kunce a can jihar Yobe tsakanin Ahmad Lawal da Macina. Kaga irin wannan abin ya faru. To nan kuma sai suka kawo tsarin cewa addini, idan za a ba addini ne, kaga ai a jihar Nasarawa, a Nasarawa North kaga muna da candidate biyu kuma duka Christian ne, kuma duka matasa suna bin su. Yanzu kaga JJ Umaru kaga Christian ne, sannan Mandinera wanda yake nima dan takarar cikin gida kaga shi ma Christian ne. To kaga babu yanda za a ce in ana son religion balancing a Nasarawa North ya kamata a ce ko dan majalisa ya zama musulmi, ko kuma dan takarar majalisa na cikin gida ya zama Christian. To shi ne in aka haka an yi religion balancing kamar yadda suka yi ikirari a kai, hakan kuma ba daidai ba ne. Kuma bacci ga haka ma religion balancing ai ya kamata a ce an yi shi ne tun kafin lokacin da za a yi primary election, ba bayan primary election ba ne. Kaga idan aka zo da irin wannan ra'ayin haka, to kaga mabiya baya san cewa zalunci ne aka kawo. Idan ba zalunci ba ne babu, domin an riga an yi zaɓe, kuma Honorable Aliyu Mai Zuma ya ci zaɓe, kuma ga takarda ta shaida
kuma daga baya a ce an canza saboda religion balancing fi sabilillah, ai kaga babu adalci gaskiya. To ina kira ga Abdullahi Adamu to ya kokari ya sanya wa ya yayyafa mu wannan abun ruwa domin a samu sa'ida, domin tabbas yin wannan abun kamar yana kirkiran jawo rigima ne a Nasarawa North, wanda idan kuma ba a gyara shi ba gaskiya matasa suna cikin fushi kuma komai yana iya faruwa. Da fata sakona zai kai ga mai girma chairman APC party Abdullahi Adamu, daga naku Muhammad Musa MMB mai waka. Na gode. To godiya muke, wannan shine kaɗan daga cikin muryar ɗaya daga cikin matashi mawaki mai tasowa a nan jihar Nasarawa North, yadda shi ma ya fito ya bayyana nasa ra'ayin. To tambaya kuma gare ka MMB, shin kana tunanin cewa a raɗe-raɗin maganin da ake kawowa akan cewa Honorable Aliyu Safiyanu Mai Zuma sanadiyan haka ransa ya ɓaci ya bar jam'iyyar APC ya koma SDP, shin wannan maganin haka ne? A gaskiya wannan maganar da ake ta yadawa ba haka bane, amma kuma komai yana iya faruwa idan har ba a yi abin da ya dace ba, idan kuma har APC National Chairman Party Chairman bai yi abin da ya dace ba, to gaskiya hakan zai faru, kuma komai ma yana iya faruwa domin matasa suna fushi sosai. To ya kamata a ce an ba wa matasa abin da suke so, domin siyasa abin da al'umma suke so shi ake amfani da shi, da kuma ɗan takaran shin ya dace, domin gaskiya Mai Zuma ya dace, domin sanadiyan haka tun kan ma ya zo ɗan majalisa ya taimaka wa matasa da yawa a kamar ɓangaren koyar da matasa aikin yi, irin aikin tailoring, irin aikin pillowcase da sauran wasu sana'a ta hannu domin dogaro da kai. Kaga irin wannan abin ya ƙara mutane a hazaƙa cewa ya ƙara musu ƙarfin gwiwa cewa ɗan takararsu na ƙwarai ne, kuma tabbas mutumi ne na ƙwarai wanda kuma kowa a Nasarawa North ana son shi. To gaskiya hakan ganawa tunanin idan har APC ta yi sake irin wannan mutumin ya bar wannan jam'iyyar a Nasarawa North, gaskiya Nasarawa North za ta iya mutuwa. Sannan kuma ina son amfani da wannan daman ƙara bawa mai girma Honorable Aliyu Safiyanu Mai Zuma haƙuri, ya yi haƙuri, zalunci dai an riga an yi masa, kuma abin da nake ba shawara ya kai kukansa ga Rabbi Samawati, kuma al'umma suna tare da shi 100%, muna tare da shi, babu abin da zai tsaya, duk inda ya yi muna tare da shi. Amma kuma na ji daɗi da ya ƙara yin haƙuri, ya ɗan ba su lokaci ya ji menene APC chairman zai ce, kuma har yanzu bai ce komai akai ba. Ya kamata a ce shi ma ya ce wani abu akai. To godiya muke MMB Muhammad Musa mai waka da wannan gudunmawarka, muna farin ciki da jin muryarka a wannan sashe namu ta Nasara Multimedia. Inda a daidai wannan lokacin zan so in bawa masu sauraronmu dama da kuma wasu 'yan tambayoyi, insha Allah muna jiran ku a comment section. Shin wannan abin da ya faru a Nasarawa shin ya dace a yi wa wannan ɗan takarar haka? Ko kuma shin ku duba game da yanayin abubuwan da ke faruwa, shin ya dace a ce an canza sunan Aliyu Safiyanu bayan primary election kuma ya ci a bawa JJ Umaru? Tambaya ta farko kenan. Sannan tambaya ta biyu, shin kuna ganin hakan zai haifar wa jihar Nasarawa North, ko in ce zai haifar wa APC party gabaki ɗaya ɗa mai ido? Kai duniya. Wayo Allah duniya. Ba mata fatawa. Wayo Allah na ce duniya da hankali na ba zan bike ba. Tambaya ta uku, to shin menene kuke gani za a yi domin magance irin waɗannan matsaloli da suke faruwa na ɗan takara ya ci zaɓe sannan kuma a canza sunansa a saka sunan wani a ciki? Shin wani hanya ne za a yi don a daƙile irin waɗannan matsalolin? Insha Allah muna sauraron ku a comment section ɗinmu. Muna so mu ji ra'ayinku, me za ku ce game da waɗannan abubuwa. To godiya muke tare da ku da kasance da mu a wannan sashi.
daga ni naku Bello Lawal. Insha Allahu sai mun haɗu a mako mai zuwa. Duk wanda yake da wani shawara ko wani talla ko wani abubuwa da ya danganci siyasa ko wani abu, a kofa a buɗe take, zai iya tuntuɓar mu kai tsaye. To godiya muke, sai mun ji daga gare ku. A huta lafiya.